Yanzu fa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona na da kwarin gwiwar kammala cinikin daukar dan wasa Nico Williams nan ba da jimawa ba, inji jaridar Mundo Deportivo. An bayyana cewa kungiyar ta Barcelona sun samu amincewar dan wasan, kuma babban fifikon Nico a yanzu shine shiga kungiyar ta Barcelona. Yanzu yiwuwar komawarsa kungiyar ya fi karfi fiye da kowane lokaci. Haka zalika wani labari ya tabbatar da cewa Barcelona ta yanke shawarar biyan cikakkiyar yarjejeniyar kuɗin sakin dan wasa Nico Williams a kwantiraginsa da Bilbao a tsakanin 1 ga watan Yuli zuwa 2 ga watan Yuli. Wannan dabarar aiki ce wadda kungiyar ta Catalan za ta kaucewa ka'idar kashe kuɗi na hukumar gasar La Liga. An bayyana cewa club din yana son biyan euro miliyan 58 a matsayin wata hanya da za ta bata damar kashe kuɗaɗen, wanda zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Yuli. A halin yanzu club din yana aiki domin samar da sararin gurbin albashi domin sauƙaƙa rajistar dan wasa Nico. Barcelona tana son dan wasa Nico ya kasance a cikin kungiyarta a farkon kakar wasa ta bana a ƙarƙashin umarnin Hansi Flick, inji jaridar Mundo Deportivo. Shekaru wajen 30-40 wataƙila 50 wai ka ce za ka zo ka ƙare nauyinka a kanta kuma ka ƙare ƙarfinka a kanta, ka zalunci matarka ba daidai ba ne. Da haka idan kin fahimci yana miki mugunta ne to ki dakatar da shi.